Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanarwa: gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa ranar Lahadi za a yi muƙabala tsakanin Malam Abdul-Jabbar da kuma malaman jihar. Sanarwar ta zo daga kwamishinan harkokin addini. An umarci kwamishina da ya kai wa Malam Abdul-Jabbar takardar gayyatar muƙabala, kuma ya kai masa hannu da hannu. Malam Abdul-Jabbar har ya sa hannu na shaidar ya karɓa. Sauran malaman da suka rubuta takardar ƙorafi da murya ɗaya sun ce za su bayyana sunayen malaman da za su fafata da Malam Abdul-Jabbar zuwa ranar Laraba. Farfesa Sani Abdullahi, babban limamin masallacin Juma'a na jihar Kano, da kuma Farfesa Shehu Ahmad Galadanci, babban limamin masallacin Abuja, su za su alƙalanci wannan muƙabala. Za a fafata wannan muƙabala ne a fadar mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero.